Allah wataran wannan rayuwa na gidana. Wai gaba ɗaya ka duba duk wanda muke da su abokananmu ba wanda yake tallafa mana. Ka duba ɗan alaji, ka duba ɗan hajiya, ga ɗan mai gari. Ɗan mai gari kai ya kwa kuɗi fa. To amma ba wani tallafa mana da suke fa ina faɗa ma sun bamu yawa na muke sha. Kai na yanzu da nake faɗa ma ni rabona da biyar ma na fi sati. Ban da hankalin ka ga ɗan mai gari nan yanzu kuɗi sun zo. Kai ya kake wannan magana? Rawan jar da mana ya zo alaji. Allah ƙara lafiya, Allah ƙara kusanci, ƙarfin kujerarka. Ƙarfin kujerarka. Allah taimaki ɗan mai gari. Ina wajen ka zauna. Kai. Wai yanzu ni ɗan mai gari ya kake tunani za a yi a cikin wannan kuɗaɗen na a cikin takardun bila na ɗauko mana wasu ko da yaya suke. Ka gane ma kawai mutum tunar mu samu kuɗin kawai ka gane yadda ake yana wajen ka ne. Amma tare da kai kuma bai kasa tuna wannan halin ba. Za ku gane ba ne ita rayuwar nan da amana ce fa Allah ya ba babana. Bai kamata a ce ba saboda ku ba ku da kuɗi a ce a ɗauko takardun fili a sayar bai kamata ba. Allah zai tambaye mu ko monita ne a ba shi ruwa ba jingina nan fada ba sai ruwa ba jingina to na za ku samu dan masu da gaskiya na za ku samu kaji dan masu da gaskiya. Ai ba haka bane abokina a to mun ji ku kawai Allah ya buɗa muku mu ba za ku ban mu samu ba. Bakin ciki ne kawai muna tare da amfanin ku ba. Hakkin wani babu kyau ka ci hakkin wani fa babu kyau. Babu kyau. Allah zai tambaye ku ka sani abokina bai kamata. Babu kyau ba kwaci. Ka gani ciki na ma ciwo kin wallahi tallahi burin tashin tafi gida. Je ka Allah raka taki gona ba wani ciki yana ya ke ba ba so ba. Kuma ku san yalla gari ya mutu ba yanzu ma masallaci zan je faɗa. Yan manzo Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya mutu na samun ya zo. Wallahi samun ba da mun ba yunwa kake ci ba. Wa'adin sa ya riga yayi. Allah gafarta mai, Allah sa aljanna ce makomarsa. Allah sa aljanna ce makomarsa. Alƙala lafiya sarki. Baka iya. Sani. Allah kai rahama ka. Wa'adi ya riga yayi bayar da maka iya. Wallahi bayar da maka iya. Wallahi haka ne sarki. Allah ka haske gabar. Allah gafarta masa. Lokaci ya riga yayi. Kowa na haka ne. Allah ku shiru. Abadan Allah ku shiru. Ku sa ta mutum ya mutu ba a so a riga mai kuka. Mamaci ba a mai kuka ne da ruwa. Mamaci ba a kuka. Fada ga wannan aje a nemo kuɗin abin da za a haɗa wannan aje a gaggauta Alƙala lafiya. ai sauri kar a sami ce na muna tare da rabon dai ba zai biya mu kuɗin mu ba. kuɗi ma kuke win shi ne Naira 3,000 kai ba. Wallahi 2,000 nake win shi. kun shiru wannan ba abu ya ne gari a musulmi yanzu kun shiru za a bada ba ku ne 5,000 5,000 ce. matsala ga me gari Wai me hakan da Allah? Kusa mutum ya mutu ba a so a ringa mai kuka ba. A cikin 5,000 din. A dawa mutum ai sai da. Allah kuma da shugaban Allah. gashi wannan zuba wannan ga abincin yanzu an kawo Mu goma mu zo yanzu ga mai kwakwa. An ka biredi mai kwakwa. Allah ji gashi. Allah gafarta masa. Mu dai mu ga zan iya ci. Allah ji gashi. Allah kwakwa masa. Sai su ba mun shayin ga ko zan iya ci hada madara wace ce gano ce Rage baki.